ina so ku tabbatar min da ya sake ku? Tabbas ko ya sake mu saki uku. Ƙwarai kuwa. Okay. Ku kira mun shi ne. Okay. Sa su. Yawa, ofisa ga shi ta shiga. Okay. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gajiya. Ba gajiya. Wani na? Ina magana da Lalo ne? Kwarai shi na. To kana magana da Kautin Burku. Baka dai. Yawwa. Bari za ka iya gane wannan murya? Assalamu alaikum. Talatu ce. Wace Talatu? Talatu iyali na? A da ba? A da. Me faru? Wa hada ku da namiji? Muna wurin 'yan sanda ne. Inna lillahi wa inna 'yan sanda? Shi me hada ku da 'yan sanda? Wai lahi. Kai mana. To me faru? Gashi dai zai maka bayani. Hello? Ranka shi dade. Ya gajiya. Ai laya. Lafiya lau. Da Allah me faru? Ina so ka tabbatar min da maganar da suka kawo min haka ne? Me? Da gaske ne ka mun saki uku? Ranka ya dade, ko dai da gaske a gaba na ya sake su ya fi so 20 wallahi. Wani na wanga wannan muna aiki na wanga. Lankwai ne makwabcinka ne. Lankwai mugun makwaci ko? Allah shi ne ma. A kai ba ka son zaman lahiya. Kai ma haka. Abin da an kai gidan nan kana kunnan kana nan. Idon kana nan. To yana ci ma bura uba. Lillahi lazi. Kai. Ka san da kake jin magana kuwa kake wannan magana haka? A me hawa ranka shi dade. Wallahi mata na ni dai ban sake su ba. Ba ka sake su ba? To ka zo ka same ni a office sai in tabbatar da haka. To ina ga ma gaskiya ranka shi dade. To ga ya mun. Na sake su ya abin da sun ka wada. To amma da ciki na gare su. Kaga ko sai sun haihuwa za su da ya su ba mai gida. To ai tun da ka riga ka sake su ai zaman dadiro za ku kenan ai. Wani dadiro ranka shi dade. Dadiro mana. To a biya min hakki na biya min kuɗi na ina sakin su gaba ɗaya. Cikin nan waye zai haife ma? So za su haihuwa ta dan bura uba su. Ha?